Sannu garkuwa kauran wando sannu mai gidan dutse. Sarewa in kaji da sarki zuma kin wuce alkaki mai martaba mu gaida saraki dutsen mare mu gaida sadauki MD na gwamna ka wuce maki kai ne kace na wake gwamna sannu dutsen mare mu gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran wando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare 07030914900 waka daga bakin Ilyas Ogo da Buzaye kan giya sha saurari lafiya. Mu gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran wando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare mu gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran wando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare bismillahi ya rahmani rabbana ne da kai zan soma gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare Allahu qadiran wa muridin rabbana ka karo ilhama populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare in wake gwamnan Kebbi kauran gwando da ya zama su al'umma gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare gwamnan Kebbi nake zance shine mai gida gunduzin mari gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran gwando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare ya rabbana ka ninka salati gunda haman zan mu bawan Allah gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare shugaba ga bayan Allah manzon mu da haya dan Abdullah populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare shine muke so rasulullahi wallahi baki lawgala gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare ashabu na sanya ya Allah sanyo da mu har da dutsen mari gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran gwando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare wai na gwanin wani ganawa kauran gwandun mu maso al'umma gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare koi na kaje kai ake zance karyar kuma su sonta da husuma populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare yanzu kan mage ya riga ya waye mai aiki aka so da himma gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare dole kaka huta gauran gwando tunda akwai su dutsen mari gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran gwando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare aikin ka yayi kyau dai gaura tafiyar ka gyale su yan adawa gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare sun yi rantsuwa sai ta ci su ko bana don kai za ka rikawa populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare ai ko kun yi dole ku bar shi tun da rabu ne yayi rikewa gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare addu'a ke biya ne kullum gashi nan ta zan mai jari gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran gwando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare labi ba ta kin mai sharri ko wai gina a bashi ta cin mai gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare ta ku daina mugun nuhi mugun kulli wai don kar yayi mai populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare zakaran da rabbi ya so yayi tara za shi yo sannan yayi mai gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare in rabbana ya so kaura to ba wani mai hana mai yayi gari gaida mai gida gwamnan Kebbi kauran gwando ka cancanta populous ko kai muka dauka sannu mai gidan dutsen mare wasu sun sani sarai aikin da yake yi sun san da ba su iyawa gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare karyar banza shakaka suke ta yi wai dan su kai gargewa populous ko kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare domin sani sarai ba ku iyawa ko mun ba ku kuna kasawa gaida mai gida kauran gwando sannu mai gidan dutsen mare to
dan haka kwalelan ku na ce karyar ku masu yawon yan bori. Gaida mai gida gwamnan Kebbi Kauran Gwandu ka cancanta. Popular ko kai muka dauka sannu mai gidan Dutsen Mali. In ana bayani na bajintar aiki Kaura na dorewa. Gaida mai gida Kauran Gwandu sannu mai gidan Dutsen Mali. Je ka karkara birni da ƙauye je ka duba kana shaidawa. Popular ko Kauran Gwandu sannu mai gidan Dutsen Mali. A cikin jiha ko in ka duba aikinsa ko ina yayi zagawa. Gaida mai gida Kauran Gwandu sannu mai gidan Dutsen Mali. Kayi ayyuka ko a ina sannunka mai gidan Dutsen Mali.